Manchester City ta so tattaunawa da Farisan Germany kan golan Italiya Giuliani da Donnarumma mai shekara 26, amma Chelsea da Manchester City na cikin masu sha'awar wannan golan. Yayin da ɗan wasan gaba na Sweden Alexander Isak mai shekara 26 ya amince da ya koma Liverpool, Newcastle ta saka ɗan wasan Brazil Rodrigo Muniz mai shekara 24 a cikin lissafinta. Crystal Palace ta sanar da Arsenal cewa sai ta fara biyan akalla fam miliyan 35 kafin ta ɗauko Eberechi Eze daga baya ta cika sauran kuɗin. Crystal Palace a shirye take ta biya fam miliyan 27.6 domin ɗauko ɗan wasan baya na Jamus Jan Bisek mai shekara 24 daga Inter Milan domin maye gurbin Maguhi da ake alakantawa da Liverpool. Za ku ji cewa Chelsea na ci gaba da matsin lamba akan Alexandre Garnacho, amma Manchester United na son ta biya fam miliyan 40 akan dan wasan gaba na Argentina. Lyon ta cimma matsaya tsakaninta da dan wasan tsakiya na Liverpool da Ingila Taylor Morton mai shekara 22, amma kudin da Liverpool ta nema zai iya kawo cikas ga yarjejeniyar. AS Roma na nazari a kan ɗauko ɗan wasan gaba na Welbesa Portugal Fabio Silva mai shekara 23, yayin da kuma take sha'awar ɗan wasan Argentina da Manchester City mai shekara 19 Claudia Echeverri. Matashi ɗan wasan Ingila mai shekara 19 Leo Castledine na shirin zuwa Sheffield Town a matsayin aro daga Chelsea. Dan wasan baya na Ingila Robin Houdin da shekara 29 na shirin barin Crystal Palace domin komawa ƙungiyar Amurka ta Colorado Rapids. Middlesbrough ta amince da tayin fam miliyan 20 da Ipswich ta yi akan dan wasan Ingila Hayden Hackney da shekara 23. Wannan shine ƙarshen labaran wasannin.